Yau kuma muna ɗauke da wani labari ne mai tattare da darasi mai tarin yawa, abin da ya faru da wata budurwa. Wannan zai zama izina ga 'yan uwa na mata baki ɗaya. Labarin wata budurwa. Abin ya fara kamar haka. Wata budurwa ta ce, ni ɗaliba ce a makarantar sakandare. Ina karatu a aji 3. Ina jin daɗi da farin ciki saboda kyawun halittar da Allah subhanahu wata'ala ya yi mini. Akwai wata malama a makarantar tamu da ta ɗauke ni da matuƙar muhimmanci. Na gane cewa malamar ta ɗauke ni da muhimmanci ne domin kallon da take mini ma na daban ne a cikin ɗalibai. Yadda take mini magana ma yana da bambanci da yadda take yi wa ragowar ɗaliban magana. Duk wata kulawar da take bani, ni fa ban taɓa amfanar da ita da komai ba. Sai na ga malamar tana yi mini wani irin kallo wanda ban yadda da shi ba. A kullum ƙara shiga jikina take yi. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na shaƙu da ita saboda ƙarancin shekaru sun hana ni yin tunani mai kyau akan wannan alaƙa da take shirin ƙullawa tsakanina da ita. Sai malamar ta rika kira na muna hira, ni ina ta lokutan mabambanta. A haka na saba da ita har ta rika nuna mini cewa ni rabin jikinta ce, kuma ba za ta iya rabuwa ba idan babu ni, don haka ba za mu rabu ba har abada. Ni dai ban nuna yadda da wannan magana ba, amma kuma ban musanta mata ba. Wannan shine ya taimaka mata har malamar ta ƙara shiga jikina sosai. Da haka har dai ta kai wani lokaci idan muna hira sai mu rika yin maganganun batsa tare da ita, har dai muka rika amfana da hannayenmu wajen shafar jikin juna. Tun dai muna sumbatar juna har ta kai mun yi abin da bai dace ba, wanda ko dabbobi bai kamata su yi ba. Duk da cewar mu mata ne zalla, bayan wasu 'yan watanni sai mahaifiyata ta lura da sauyin da na samu a rayuwata, saboda ina yawan yin amai sannan ina fama da ciwon kai wanda babu dalili. Nan dai mahaifiyata ta fara shakku tare da jin tsoron abin da yake shirin faruwa. Da dai mahaifiyata ta gane cewa ciwo na yaƙi ci yaƙi warkewa, sai ta yi sauri ta kai ni asibitin da ke kusa da mu. Bayan likita ya duba ni sai ya fito da mahaifiyata, sakamako mai firgitarwa domin cewa ina ɗauke da ciki. Mahaifiyata ta ji tamkar za ta haukace, amma sai ta kasa gaya mini saboda kaɗuwa da ta yi. Tunanin da mahaifiyata ta fara yi shine ni fa 'yata ba yawon banza take yi ba, kuma ba fita take ba, kuma 'yata idan ba da makaranta ba ta fiye fita waje ba. Nan fa mahaifiyata ta fara tunanin irin zagin da jama'ar gari da makwabta za su yi mana. Mahaifiyata ba ta san lokacin da ta ɗaga murya ta ce Allah ka rufa mana asiri ba. Da na tambaye ta abin da ke faruwa sai ta yi shiru ba ta gaya mini komai ba. Da muka dawo gida sai mahaifiyata ta tambaye ni ta ce, waye abokinki, a ina kuka haɗu da shi, kuma yaushe kuka haɗu da shi? Sai na ji tamkar zan suma. Na ce wani aboki? Na yi ƙoƙarin kare kaina tare da ƙwarin gwiwata. Sai ta ce, iska kika shaƙa har ta sa kika ɗauki ciki. Nan fa na ce wani ciki, waye ya mun ciki? Mahaifiyata ta ce, shin kina tunanin cewa ban san kina ɗauke da ciki ba? Me yasa kika yi haka? A ina kuka haɗu da shi? Yaya aka yi kika bari haka ta faru? Ki bani amsa, kin tozartar da mu a idon jama'a. Yaya za mu yi da wannan musiba? Amma duk wannan abu da yake faruwa ni fa ban yadda ba, saboda na san ban taɓa mu'amala da wani ɗa namiji ba. Da mahaifiyata ta ga ta rasa amsa sai ta sanar da mahaifina. Nan fa mahaifina ya riƙa dukana kamar zai kashe ni. Da ƙyar dai yayata da ƙanwata suka ƙwace ni daga hannun nasa. Nan dai na gaya wa mahaifina cewa ina da mummunan alaƙa da wata malamata tun kusan wata 7 da suka gabata, amma mahaifiyata ba ta yadda ba, domin tambaya ce kawai take furta. Waye ya miki ciki? Shin ba za ki faɗa min ba waye ya miki ciki?
da mahaifiyata ta ga na rantse mata cewa ni ban da alaƙa da wani ɗa namiji, sai ta ce ta gaya wa mahaifina. Sai mahaifina ya ɗauke ni ya kai ni ofishin 'yan sanda. Ɗan sandan ya yi mini tambaya irin wacce mahaifiyata ta yi mini, ni kuma na ba shi amsa irin wacce na bai wa mahaifiyata, kuma na rantse ma ɗan sandan cewa abin da na sani kenan. Ɗan sandan ya ce, a ina gidan malamai yake, kuma tana da aure ko ba ta da aure? Da sharaɗi kuma shine za mu kawo muku kashi na biyun wannan labari nan ba da daɗewa ba. Idan kuka ji labarin nan, ku tabbatar kun yi subscribing ɗin channel ɗin nan namu, sannan kuma kun danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora ci gaba wannan shiri za a sanar da ku a kan lokaci.